fahimta ta dai musamman bisa ga yanayin da ake ciki ba wani abu ga wannan gayyata illa kokari ne na ana ganin muna yin yunkuri muga cewa cikin taimakon ubangiji mun haɗa kan jagororin adawa a najeriya don mu tabbatar da cewa an samu wata jam'iyya wadda za ta kalubalance bola tinubu a zaben shekara 2027 kuma wannan idan kai la'akari da cewa ana kokarin a gaici sauran shugabannin adawa din za ka ga cewa kusan haka ne. To abu na farko dai biliyan 189 suke cewa ana zargi gwamnatinmu an cire su kuɗi zunzurutu ba bisa ka'ida ba. Na farko dai idan ka kasa biliyan 809 gida 12 ka raba su gida 12 gida 7 wato cikin shekara 7 wata 12 kowane shekara kana maganar naira biliyan 2,250 kowane wata su ake cewa an cire. To ga wanda ke da hankali wanda ya san abin da jihar sokoto ke samu musamman na shi wannan kudin da ake shigowa da gwamnatin tarayya kai kusan kasan cewa wannan ma ba abin da zai iya yiwa ba ne. Saboda haka shi ne kara tabbatar maka da cewa duk abin da suke cewa na wai sun yi bincike mai zurfi a sun samu bayani na keɓaɓɓe cewa waɗannan kuɗi su bata kai kasan magana ce kawai an ƙirƙiro ta ne da wata manufa.